batun da za mu tattauna a kai yanzu shine karin magana. Da farko me ake nufi da karin magana? Karin magana dai lafazi ne ko kuma zance ko a ce magana 'yar gajera da take ɗauke da ma'ana a dunkule a ciki, ta yadda idan aka tashi warwara na wannan dunkulalliyar maganar za a same ta cike da azanci da balaga da fikira a ciki, har takan kai ga a riƙa jin cewa kalaman da aka yi amfani da su ko kuma kalmomin da aka yi amfani da su na karin maganar sun sha bamban da ainihin ma'anar da aka samo ko aka warwaro daga wancan dunkulalliyar magana. Misali, yadda mutum kan ce kana naka Allah na nasa, to wani zai ce ƙwarai haka ne, ai ba shi yiwuwa a ce abin da kake shi Allah ke, ko abin da Allah ke shi kake yi. Dama Allah na nasa, mutum na nasa, Allah na nasa. Abin da ake nufi a nan shi ne, kai ƙila iya tunaninka cewa daga nan zuwa shekara mai zuwa za ka mallaki gida na kanka a Abuja, za ka mallaki mota da ta kai miliyan 50, za ka auri mata 4 don dama baka da mata, za ka je Makka, za ka kai 'yan uwanka fiye da su 50 Makka. Baka san a wannan lokacin shi kuma Allah ya ƙaddara a shekara mai zuwan za ka wayi gari ko abincin da za ka ci da safe, karin safe babu, ballantana na rana, ballantana na dare, tufafin da za ka sa ma sai ka je ka roƙa. To a lokacin nan da kai kake cikin tunanin cewa ka ɗebawa kanka nan da shekara 1 ga abin da za ka zama, shi kuma mahaliccinka ya riga ya gama nasa cewa ga abin da ya ƙaddare ka da kasancewa a daidai wannan lokaci. Hakan ya sa Bahaushe duba ga hakan yakan ce kana naka Allah na nasa. Zai iya yiwuwa ma ƙila Allah ƙaddara ba za ka kai shekarar a raye ba. To duka waɗannan na daga cikin abubuwan da Bahaushe ya la'akari da su, cikin azancinsa ya ƙirƙiri wannan kari na magana. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna kowa fatan alkhairi. Ranar na zo wajen ogana kuma malamina Malam Muhammad. Masha Allah, muna fatan alkhairi. Sannan kuma gani ga Malam Umar a bayana, shi ma zai ce wani abu. To ni ma dai na rako malamina ne Malam Abubakar, ya zo wajen shi ma Malam Muhammad. Zai yi kawo ziyara kuma da karuwa akan wasu abubuwa, saboda shi malamin Hausa ne, mun zo ma mu dan karu da wasu abubuwa da suka shige mana duhu. Assalamu alaikum.